Matan soja? Ko matan uban Allah ta matan bindiga ne na rike. Ko ya kike ko cikin nan? Ko ya kike nan uban ki ne? Na ta ga ki ne. Ba abu da ba. Na ba ya ga ko Allah kula da wallahi ba. Kai, na rike da girman Allah ba wanda ba ka mishi a garin nan ba. Kowa ga da ni. Wannan ki da kira uban wanda zai kira. Ya zo ran Cewa ya cikin mutunci a nan gari. Ki fita kira rariya kuma ki kawo min kuka kai wannan abu ba zai yi ba. Mama nune Baba nune Kuna